a kana zuwa wannan phone ɗin wayanka sai ka danna kan sidra ɗin naka sai ka taɓa wajen setting na ƙasan nan inda zan zana ma da wannan arrow. So bayan ka yi clicking akai gashi na zana, za ka danne kan sidran fa ba wai shiga za ka yi ba, kawai kana dannewa zai baka wani option ɗin sai ka taɓa. To idan ya kawo ka nan gurin za ka ga wajen kyamarar nan sun yi blocking ɗinsa nan gurin a rufe. Bari zan zana ma da tafiya. So yawa gashi nan inda na zana kaga kyamara a nan gurin ƙasa wajen sound da sauransu za ka kalla duka a rarrafe. To sai ka buɗe shi, idan ka buɗe shi kenan daga nan kawai sai ka koma daga nan zai wuce da kai direct. Kaga kyamarar ka buɗe normal baka da wani matsala. Yanzu bara ku gani na taɓa za ga ya rufe. So kun gani yanzu kun ga sun nuna ya blocking da su, za ka shiga cikin sirrin kai tai ba zai nuna ma kyamarar ba. To amma in kai wannan to shikenan dare za ka wuce baka da matsala. Wannan ita ce matsalar ku kawai, yadda za ku yi gyara. Allah sa mu dace.